so bar amakanka kawa aka in kake bar amakai ka jiyo in ka so bar amakanka kawa aka in kake bar amakai ka jiyo nasara ta tabbata kan mu bangiji ya tsaya mana o da shi muka dangana sai su bar mu ta bayyana kuma idan ya gagara Allah da kansa ke dafa mana mun juyo rabu ƙara salati ga shugaban da ya kai ya ba masa ali sabansa a sa da suna turkusa kowar tuna Allah yin marsa abu ce ta jiya masa in ka so barhama kanka kawa kai ka ki barhama kai ka jiyo na sauka da kaya na gidan Fatima yi kwandika maki sayin sarkaka gardan sanna daukaka yarda na zo bawa na fito ya kasance yin koma haka ni na jiyo martabar adarar Allah ta kara martaba mana Amadu ya wuce tani Muhammadu Amadu ki gudu sa gudu sunan da ya dauke a alama gaba ɗayan ta saka shi ya biyo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai ka jiyo malaman adarori gausali ba ni barhama gagara bata iya yunkura yadda shirin mu ya gagara da bani lasisin magana wanda zuciya ta kaza bira inna yo na gaddara malan tijjani zuciya da yaudata alandan da na furta akai bai kwanta da ginta jau baban shehu nake nufi kan abin da na karkata na shiryo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai ka jiyo duniya labari wanda ka kwana da shi ke tashi hankali ya tashi zuciya mai kishi kishin addinin Allah wanda ya damu da shi ya hadiyo dan adam baya nasara idan zuciyarsa ta munana shehu ne ya gaya mana mai riko da amana ko arne kar da ka cutar da shi idan ka kika ya ka kai ka jiyo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai musulunci imani isani an gada duka a gidan gausiya ka kar ka ji sabanin haka wanda ke gyara maka yau gobe shi yake bata maka wa ka jiyo kai dai ka ba Allah karka biye tarin aiki naka shi zai shirya maka duka al'amura naka wanda ko ka kara ka wuce in ka ce da shi ya Allah ka kai ka jiyo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai aikin Allah sai Allah idan ya so lamari nasa babu mai canza masa ko yake gyara masa shirya ka tabbata wanda duk ya da nufi nasa ya ci kasa mu muna san Allah da shugaba ne na gaya maka to me muka yi maka da kake magana haka kai yin mai saba maka kai afuwa in ka ki kai mana kai ka jiyo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai uzuri ya tabbata ga dan adam ko da kai na yake kai ya kaji ya kake maganar ka da kai nake tafiyar ka ake yi har wasu sun rasa gane ina suke sun juyo neman yardar Allah muke ko da yaushe gaya muku uku saulan ba uku kun ga lissafi na ku wani tauraro ya haska dusai duhun ya shige masa ya janyo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai lallaye daga farko ne muka dauki aikin muke tafiya haka zuciyar mu ta tsarkaka ba mutum mun daukaka an kaka ya daukaka burin ka daukaka ka daukaka kai ka jiyo dauki gaban soyayya ne da nufin bauta mata jama'a ku fahimta mai ce mana bata kai nisa ne daga inda muke shi ya saka ka furta kai ka jiyo in ka so barhama kanka kawa kai kake barhama kai da salatin annabi ruyin muke hawa kan hanya zuwa hadarar soyayya
da shugaban kulliya samun daidaito a wanga al'amari baban shaushi na jiyo. Sanadin soyayya ya kai ni inda masu abin suke, to na tambaya nake aka ce aka dingage, to abin da aka yi maka an maka ne sanadin soyayya ta janyo. In ka so bar hamadan ka gawa kai kake bar hamadan kai wa ka tambayi yaran baba ina tafiyarsa ta dan fara, ko da wa muka dogara ko da me muka tambara, ni da shehu na gagara ko za ka so ni ko za ka yi ni kai ka jiyo. To abu sannan a taka a hankali maganar ta tambata, kullu karkabiye mata zuciya kai dinata, ya girmama al'amari na ta Allah dai ka iya mata in ta tau. In ka so barhama kan ka kawa kai kake barhama kai ka jiyo. Allah ka kiyaye imanin mu da masu biye mana, kada suke bace mana, kar mabiya su rufe mana, ƙofar nan da ka bude in mun shige su kasa su gan mu da sun karyo. Hasbi bi barri raufe, hasbi bihi wa kafani, hasbi bihi wa bidaha, hasbi bi shayyi tijani, kalbi lahu wa marami, wa qalabi kullu ani, rabbi fadarik ubaida, sur'atu duna tawani, aska salamai salamin, ala zaymi tinani, min ba'di kulli sahabi, ba'da alim kullu ani. In ka so barhama kan ka kawa kai kake barhama kai ka jiyo. Hey,